aslama Usman, sannan bayan Bilal sai na Usman ya musulunta dan Ibn Affan wa Zubair ibn Awwam da Zubair dan Awwam wa Abdurrahman ibn Auf da Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas da Sa'd dan Abi Waqqas wa Talhat ibn Ubaydillah waɗannan dukkan su sun musulunta ne bi du'a'i Abi Bakar Siddiq da kira na Abu Bakar Siddiq da ya musu faja'a bihim ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da kira su sai tara su yazo da su gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hina stajabu lahu to suka amsa masa kiran nan da yake musu su bauta mu Allah fa aslamu suka yi suka musulunta wa sallau suka yi sallah summa aslama Abu Ubaidata Amir bin Ubaidillah ibn Jarrah. Bayan waɗannan dukkan su sun musulunta a gurin manzal a gurin sayyidina Abubakar, sai taro sai kasu gurin manzal sallallahu alaihi wasallam musulunta a dalilin kira sayyidina Abubakar. Bayan su sai shi kuma wannan bawan Allah shi ma ya zo ya musulunta, shi ne wanda ake ce da shi ainihin Abu Ubaida Amir bin Ubaidillah ibn Jarrah. Waɗannan su ne suka musulunta, ya shi ne musulunta bayan ainihin waɗannan sun musulunta. Wa Abu Salmata, sannan Abu Salma ba'ada tis'atin, bayan mutane taran nan da su bayan sun musulunta su tara, sannan wal Arqam bin Abi Arqam, akwai Arqam dan Abu Arqam, wanda shi Arqam dan Abu Arqam din nan a lokacin da aka kira manzo sallallahu alaihi wasallama aka zo ana ibada, kafiran Makka sun hana abota ma ainihin Allah. Annabi suka je can bayan gari suka bar cikin garin Makka. A Darul Arqam din nan a nan ne ake zuwa ake sallah tare da sahabban da suka karbi musulunci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da su je gidan ainihin Darul Arqam sai su je su yi sallah. Suna yin sallah a can, ana yin da ibada a koyi lokacin ba a isa a shigo cikin garin Makka wani ya ce zai yi sallah ba. Lokacin manya-manyan kafirai nan suna tare da ainihin kafircinsu. Daga bisani kuma dama akwai manya-manyan waɗanda a cikin lokacin ma wanda ba su musulunta ba ake tsoronsu, kamar Hamza da ainihin sayyidina Umar. Suna daga cikin mutanen da ana tsoronsu, kuma suna daga cikin manya-manya a lokacin mutanen da ba su ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam imani ba. To sai a tafi can Darul Arqam sai a je a yi sallah. To shi da Arqam ibn Abi Arqam shi ma wannan ana ya musulunta bayan waɗannan mutane tara sun ainihin musulunta. To al-Makhzumi wa Usman ibn Mas'un, akwai Usman ibn Mas'un shi ma al-Juhami shi ma ya ainihin musulunta. Wa akwabu ya musulunta ne shi tare da ɗan uwansa, ɗan uwan nasa su ne Kudamatu wa Abdullahi, da Kudama da Abdullahi. Sannan kuma akwai ainihin Ubaidatu bin Haris, shi ma ya ainihin musulunta. Ubaidatu bin Haris, sannan akwai Harisu, akwai kuma Usman bin, akwai ainihin Haris bin ainihin Abdul Muttalib, akwai Haris dan Abdul Muttalib shi ma, da kuma ainihin waɗannan duka suna daga cikin waɗanda suka ainihin musulunta bayan waɗannan. Shi kuma wannan ya zo ya musulunta ne da ainihin shi Sa'id bin Zaidin ya musulunta da shi da matarsa. Waɗannan duka sun musulunta bayan mutum taran nan sun musulunta ne. Annabi ba matarsa ita ce ainihin Fadimatu bintu Khattab, Fadimatu yar Khattab, ita Fadimatu yar Khattab kanwar ainihin Umar bin Khattab ne. Lokacin ta musulunta suna gida, ita ta dauko wani daga cikin ainihin mutane da suke da ilimi suna koya mata Qur'ani. Lokacin da aka sauka da suratul Taha yana karanta musu wasu ayoyi, yana koya mata a lokacin sai shi sai na Umar sai zo ya fito. Da ya fito aka ce mishi ai lalle gashi nan an kashe sayyidina Hamza a lokacin, bayan shi sayyidina Hamza ya musulunta a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sayyidina Hamza ya musulunta, ran sayyidina Umar ya baci cewa ai gashi sayyidina Hamza ya musulunta. Yana towa sai aka ce musu kai ka tafi gidan ainihin yar uwarka
Fatima bintu Khattab sai shi ya tashi sai ya tafi gidan Fatima bintu Khattab. Fatima bintu Khattab yana zuwa da ya kwankwasa kofar nan sai suka leƙa dama al'adar su Larabawa kullum gidansu a kulle ne. Sai aka ce mata ai sai na Umar ne. Shi sai na Umar lokacin ya zara takobinsa yana ta abu da sai wani ya ce masa a kai ka zara takobinka gashi nan kanwarka ka je gidan kanwarka mana ya tuna ta irin gashi nan ta musulunta da sauransu. Da ya tafi sai aka ce ai gashi nan sai na Umar ne. Ta leƙa ta gani sai ta ɗauki wannan malamin da yake koya mata wannan ainihin bawan bararren bawan da ya musulunta ya zo yana koya mata Qur'an nan sai ta ɓoye shi. Da ta ɓoye shi sai ya fito. Da ta fito sai na Umar sai ya shigo gida. Ya shigo gida saboda shi zai Umar a gidan ƴar uwan nan tashi a nan ya musulunta ita ainihin Fatima bintu Khattab. Shikenan sai ya ce mata shin ke dinnan kina bauta ma abin da bai cancanci ki bauta ba ko ku ke kin zagi ma'ana kin karkace? Sai ta ce mishi kaka ƴar uwar mutum dama babu wani abu tsakaninta da shi. Ta ce ta karkace din. Ya ce ta karkace to da kike cikin ikon Allah sai ya ce mata meye ne kike karantawa? Na ji kuna wasu maganganu kafin ya shigo da ashe ya ji wannan mutum sai ce ga abin da zai karanta to sai ɗauki wannan takardun da littafin da aka rubuta suratu wasu ayoyi da suratu ɗayi da kai karanta sai ta nuna masa da Allah ya sa dama suna daga cikin mutanen da suke da ainihin karatu a wannan lokacin. Ya san ainihin karatu yana dubawa sai na Umar sai duba takardar na su ainihin ayoyin suratu ɗayi da ya duba ya ce kai lalle wannan ba wani balarabi da ya isa ya ƙirƙiro wannan zance ba kuma wanda ya isa ya saba ainihin shaja'i ko na wani kalmomi na cikin wannan sai dai annabi. Sai ta ce ai na kika samu wannan? Ta ce ai gashi ta gani hankalin shi ya dawo sai wannan mutumin sai ya fito sai ya ce kai daga ina kake? Sai ya ce ai suna wannan annabin karshen zamani annabin da yake kira yana ina wanda aka saukar wannan. Sai ya ce na daru karka. Sai ya ce mu tafi. Shikenan ya kama manzala sallallahu alaihi wasallam da shi wannan bawan da yake koya sai Fatima bintu Khattab wannan karatun sai suka kama hanya da shi da ainihin Umar bin Khattab suka tafi suna zuwa shi ko Umar bin Khattab ana ƙwanƙwasa ƙoba sai manzala sallallahu alaihi wasallama sai ce aje a duba. Ana dubawa sai aka ce ai sai na Umar ne kaza yana da ainihin kwarjini ga kuma ainihin shaja'a irin na yaƙi. Suka tabbatar cewa kuma ya zo zai yaƙe su ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku bude in alkhairi ya zo da shi Allah zai tabbatar da alkhairi sai kuma ba alkhairi bane ba shi da nasara a kan mutane. Suna cewa daga cikin mutane ya Rasulullahi za a bude? Ya ce ku bude. Shikenan sai aka bude koba sai na Umar sai ya shigo cikin gidan. Ina shigowa cikin daru arqam ya tabbatar da cewa ya kalmar shahada ya tabbatar da annabta manzala sai ya tabbatar da musuluncin da yayi a gidan wannan ƴan uwar tasa. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai suka ce to me ake jira? Lokaci yana juya ga sai na Hamza nan duka sun riga sun karbi shahada suna tare. Dama su biyu ne suka rage wanda a Makka su ne suka hana a tashi a zo a yi wani abu na addini na kira ga Allah na ibada a cikin garin Makka. Sai dai manzala su je bayan gari a koye daru arqam a je a yi wannan abu. Shikenan a lokacin sai na Umar ya ce ana samu ana dan kiran sallah a takaice a fita a yi sallah a cikin dan wani abun koko ne haka kamar wani buta sai a yi sallah. sai na Umar ya ce to ya Rasulullah me ake jira da sai abin nan a fita a cikin garin Makka a nan tsakiyar garin Makka a yi sallah? Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah. Sai na Umar ya taso da manzo Allah da sahabban nan duka da suka taso suna tahowa kawai sai suka samu ko sai aka ji an kiran sallah a cikin garin Makka. Kafirai din nan gaba ɗaya hankalin sai tashi suka ce me yake faruwa yau? Shi Muhammad din ma rashin mutuncin shi a cikin gari zai shigo lalle wannan abin nashi kawai kowane kafiri in ya taso an yi hada sahu. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana sallah in ka bullo ta nan farkon sahu za ka ga sayyidina Hamza. Duk wanda ya zo ya ga sayyidina Hamza kuma sai cikin shi ya sanyi a sayyidina Hamza
shikenan sai ga mutum cikin shi ya sanyi ba zai ma ƙaraso gurin ba sai waɗannan sun kullo ta nan sai su ga kuma sai na Umar a tsawon ƙarshe yana tsaye wannan sai na Hamza ya tsaya a ta nan sai na Umar ya tsaya a ta nan a lokacin shikenan duk cikin su ya sanyi suka tabbatar da cewa ba asirinsu ya karye ba su da karfi duk da waɗanda suke ji da su ma sun zo sun karɓi musulunci to daga lokacin musulunci ya yi karfi shine annabi sallallahu alaihi wasallam ake wasai na Umar kagen da allazi shine wannan da azzallahu bihi dina Allah ya karfafa addini da shi sai na ainihin Umar to dan haka zamu kwana anan naga lokacin yayi Allah abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda muka kuskure Allah ubangiji ya bi mana Allah ya ba mu albarkar wannan wata Allah ya da muka fara karatun lafiya Allah ya samu gama lafiya Allah ya ji wuce al'amuran mu Allah ya kare mu daga dukkan sharri Allah ya ji kan magabatan mu Allah ya ji kan iyayen mu Allah ubangiji ya ainihin iyayen mu albarka Allah ya musu tarbiyya ta Islam ayyan musulmai da ayyan mu kota baki da Allah ya musu albarka Allah ya shirya mana zuri'an mu Allah ya shirya mana ayyan musulmai duk inda suke marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya wurin ke lafiya Allah ka mana lafiya Allah ka dauke mana kunci Allah ka dauke mana matsi Allah ka dauke talauci Allah ka dauke dukkan damuwa Allah ka dauke tsadan kaya Allah ka ba mu zama lafiya Allah ka kiyaye addinin mu Allah ka kiyaye addinin mu Allah ka ba mana asiri Allah ka mana sitira da'ima Allah ka kare mu daga dukkan sharri Allah ka kare mu daga sharrin shaitan Allah ka kare mu daga sharrin zukata Allah ka kare mu daga dukkan sharri na ainihin mutum da aljan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan tawaja da ayatul kursi salatul fatiha صلاة لنا جاء قوم الخيرات والتيسير كل إلهنا وطاوة الشمال والتقسيم ولنا جاء وليون سنة وجاء صلى الله عليه وسلم فاتحة لا إله إلا الله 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 Subhanallahi